muka yi shi a wani hotel da ake ce masana. Dukkan su bakwai sun haɗu kuma su suka kawo shawarar da kansu, sannan aka yi mata kuskurima, suka yi mata kuskurima da kansu, suka faɗi yadda ya kamata a yi, kwamiti nawa ya kamata a yi, ya kamata a yi zaɓe daban-daban za a yi ko tare za a yi. Duk shirin da aka yi su bakwai su suka amince da shi. Saboda haka abin da ya kawo mu kenan nan gurin. Idan Allah ya taimake mu yanzu muka rabu zuwa cikin kwamiti ɗin, yana jin chairman ya yi bayani, in bai yi ba zan ƙara maimaitawa. Kwamitocin nan akwai na working committee na jiha, sannan muna da zonal working committees guda 3, da na Daura, da na Funtuwa, da na Katsina, 4 kenan. Sannan muna da ƙungiyar ciyamomi na local government su 34. So muka yi akan cewa za a kasu kishi 5, kowanne da suke cikin wannan kwamiti din su je su zauna tsakaninsu da Allah, ba son zuciya, su san cewa so muke mu ci zaɓe, ba wai so ake kawai a tsaya takara ba. Idan muna son mu ci zaɓe to lallai ne mu fitar da son zuciya, mu yi abubuwa tsakaninmu da Allah domin mu ga cewa an samu nasara. Saboda haka idan kuka yi wannan alkawari aka fito da 'yan takara, su sun amince cewa wanda kuka fito da shi da sauran sun amince za su ba shi goyon baya. Idan aka yi haka nan, wanda aka fito da shi to shi ne za mu ɗauki sunan shi, sai a ɗauka, sai a je sai a kai ma wa'anda hakkin zaɓen gwamna yake a kansu, sai su tabbatar da cewa sun jaddada cewa wannan shi ne da takararmu. Bayan haka sai jam'iyya sai ta tsaye da shi, sannan mu dukan mu gaba ɗaya kowa ya tashi ya ba da iyakar gudunmuwar da zai iya bayarwa, domin ba mu da matsalar da ta wuce zama ƙasa, kuma muna da damar da zai kasance mu daina zama ƙasan nan, ya kasance mu kwace wannan gwamnati da tsautsayi ya sanya muka rasa. Wannan shi ne takaitaccen jawabi. Mun yi cewa kowa zai gabatar da kanshi, kafin yanzu an ce kowa ya gabatar da kanshi. Saboda haka zan buƙaci su 'yan takarar nan su tashi su yi muku bayani, su tabbatar da cewa wannan shi ne alkawarin da muka yi da su. Bayan haka nan sannan za mu kasu, kowa su koma ɓangaren su inda za a zo a yi zaɓe, sannan a zo a kirga, kuma za a yi komi gaban gidan kowa. Wannan shi ne takaitaccen jawabi. Jama'a assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum. Sorry, bari mu shi. Yanzu abinda za mu yi kamar yadda chairman ya tabbatar shi ne, su 'yan takara za su gabatar da kansu a gare ku. Dama dai akwai tabbacin kun san su, sannan da takaitaccen bayanin yadda suka karbi wannan shawara, da kuma takaitaccen kira gare ku na yin wannan al'amari cikin gaskiya da tsoron Allah. Ina ganin kila in faro daga hannuna na dama. Jama'a assalamu alaikum. Gaskiya ne magana da ciyaman Alhaji Abu Sani minista ya haka kai. Abinda ya jawo ita wannan shawara shi ne kasancewa muna neman mafita, a samu maslaha yadda za mu samu damar da za mu tafi zaɓe gida ɗaya. Ni na kawo shawara, ina son ni na kawo shawara, kuma Allah ya sani ni da na kawo shawara na fi kowa hatsari akan ita wannan shawara. Haka nan kawai
na ɗauki na sadaukan ma Allah na kawo ta. Abin da ya sa ni ce na yi kowa hatsari, duka anan ni ne ke da abu biyu. Ni dama kun taɓa yin hukunci a kaina a 2014. Mun sa abin da aka yi. Sannan kuma duk wani mai takara a nan ni na riga shi fara takara a wannan karnin. Lokacin da na shigo PDP kusan a halin da na same ta. Duk kusan komi. Amma saboda daɗewa da aka yi, wasu kuku kuka je kuka jawo ni in dawo don in kama a raya jam'iyyar nan. Na yi abin da zan iya tun 2016. Allah cikin nashi iko wasan ku yanzu ba mu tare da su waɗanda suka sa ni cikin wannan aikin tun farko. Kuma yau ni na san ba mu tare da su, kuma na yadda cewa mu zo hukunci Allah ke shi mutum ɗaya dai zai takara. Ko haka ni na ban ma Allah lamar rana, abinda duk kuka yanke za na karɓe shi. Allah ne ya kaddara shi. Allah ya ba ku ikon da za ku yi adalci. Na gode ku. Mr. Chairman da sauran 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Katsina, dukan ku ina muku barka da zuwa. Kamar yadda kuka ji bayanai sun gabata daga chairman, hakika haka ne. Mun zauna a Kaduna, mu 'yan takarar nan mun tabbatar da cewa za mu tsaya tsakaninmu da Allah mu gina jam'iyyar nan ba tare da son wani zuciya ba, kuma bisa cancanta. Domin abinda cewa mai manta bai ga muku ba, daga cikinmu nan ku da za ku kawo maganar zaben nan, ku yi amfani da cancanta da waye ke tare da jama'a, waye zai iya cin zaben gaba. Domin primary election ba zaɓe ba ne ba, zaɓe na can gaba. Ku ga waye zai iya cin zaɓe, waye bai da wani kashi a jikin shi. Magana Allah ce muke yi. Saboda haka ku da kuke tsanna a nan, rayuwar mutanen jihar Katsina na ƙarƙashin ku. Idan kuka yi wani abu wanda bai muhimmanci ba, to ku da Allah, ku Allah zai tambaya mun je rana alƙiyama. Saboda haka ina ba ku shawara, ku tsaya ku abun nan tsakanin ku ga Allah, ba wani son zuciya. Duk da kake da mutum, inda ka ga bai cancanta ba, ka canza shawara kai ga wanda ya cancanta. Yadda kake da mutum, wannan ita za ta sa jam'iyyar ta dawo da martabarta a kowa ya sha'awarta. Da kuma a shirye muke in Allah da duk wanda Allah ya hiddo, za mu haɗu mu duka mu taimaka mai mu ga cewa mu ci wannan zaɓe. Na gode. Chairman na wannan lokaci, sauran aspiran esco na fati namu, barka, salama. Ina so in tabbatar muku cewa na yarda da wannan tsari da muka zanna mu bakwai muka yarda duk wannan tsari. Saboda haka na yarda cewa duk abin da ya fito sakamako, insha Allah zan rungume shi, zan kuma yarda da shi, kuma zan yi gudunmowa iyakar da Allah ya ba mu. Kamar yadda kuka sani, faɗuwa zaɓe ba abu ba ne wanda muka same shi kaso. Balle mun sababa mun saba da gwamnati shekara 16. Saboda haka dole mu yi la'akari. Na ɗaya, akwai nauyin duk ɗan jam'iyyar PDP a kanku. Na biyu, akwai nauyin duk al'ummar jihar Katsina wanda suna nema a ceto su da wannan kunci da suka jefa kansu. Tunda a lokacin 2015 mun gaya masu sanda muke campaign
me kuke so ku canza, abubuwan alherin da PDP take kuke so ku canza, amma ba a saurare ku ba. To yanzu ga abin da ya haifar mana. Saboda haka ina kiran ku lura, ba zuciyar ku shawara ne zai kawo mana mafita a wannan jam'iyya ta mu, don akwai nauyi a garin a kan ku, don duk wanda kuka hido shi wane da takarar ku, don ko an je firamare na tabbata mu shidda ɗin nan in ma wani yaƙi za mu tsaya mu goyi bayan wannan mutum ɗaya, mu tabbata sai mu kai saboda haka ina godiya kwarai da gaske da aka bamu wannan dama. Allah ka shiga cikin wannan al'amari na, Allah ka ba wanda ya cancanta wannan takara ta wannan jam'iyya ta mu don mai nasara in wannan zaɓe ya zo insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, kamar yadda Umaru ta ke faɗi cewa yaro da ya kaddara, to shi ma kenan balle ni mai hito na autansu. A ban daɗewa na hito aka ce ga abin da za a yan zonal, yan ma gama sanar sai akwai zonal structure wanda na sani camun ɗin lokacin gama na esco suke nan, amma na rungumi kaddara abinda duk Allah ya mai kyau. Mun yadda cewa mulki na Allah ne shi ke bada shi inda ya so, mun yadda da wani. Amma shawarar da zan bada ita ce, yau 'ya'yan PDP shekarar uku kusan da rabi ana kiran ku 'yan adawa ba, shekarar 16 kuna mulki, kwatsam masu ya fita kuna adawa, kuma kun ɗana kun ji ta inda daɗi kun sani, in ba daɗi kun sani. Ka ji tausan wanda mulki ya ƙwace hannunsa, ka ji tausan wanda naira ta ƙwace hannun shi. To saboda haka nake roƙon Allah da Annabi ku ba zuciyar ku magana, ku yi ma Allah ku magoya bayan ku yi face din nan ƙoƙari ku fidda ta cikin irin kanyi da kuma cikin kanyi yake. Cin zaɓe kamar yadda aka faɗa wurin PDP yanzu yadda ake, ba soja, ba ɗan sanda, ba security, ba kuɗi, a ce za a ci zaɓe a wurin Katsina State, ganin shugaban ƙasa, ganin da ake akwai gwamna a zaune, kun san ba ƙaramin aiki ba. Sai an haɗa kai, an yi da gaske, an jajirce, a yi da gaske. Yadda aka yi wasu rubdugu ake shago, da wannan rubdugu masu ta yi ta usu. In ba ku nuna kuna son ku canza canji da ake magana ba, wallahi akwai mishkila. Yana tabbatar muku wannan kishi yasa ni ma na yarda aka zartar da wannan hukunci, da abin da aka yanke, kuka yanke, hukunci da kuka yanke mun yarda da shi, ba ja da baya. Ubangiji da Allah ya mana jagora, Allah ba mu fita. PDP power. PDP. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. shugaban taro da shugabanni na jami'ar mu ta PDP suke a nan mataki daban-daban, da kuma 'yan uwana 'yan takara da muke a nan, na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To bayanai sun gabata, duka bayanan nan da aka yi tun daga farko har zuwa da aka zo kai na duk abin da aka faɗa haka aka, amma akwai su kwamiti ta farko da aka fara ba su aikin da aka ba su ma na maganar faduwa zaɓe a wancan zama da aka yi na advisory committee. Wato shi wannan bayanin ya zama dole saboda mutane su fahimci me ya faru, amma da suka shirya za su yi mitin a wancan lokaci an ce za a nada kwamiti guda biyu, ɗaya na dattawa wanda za a duba ko za a yi sasanci, sai aka ce to a bar na dattawan
a bari sai an nasu su shugabanni su shirya shi sai a kawo al'umma su gani. Amma wannan su bincika duk da yake muna tunanin cewa ga abin da ya sa muka faɗi zaɓe, amma dai su zo da shi bayan sun tattauna da mutane, su zo da report a rubuce zaɓe wanda ya wuce na bayan election. To sun yi niyyar za su zanna ran Lahadi bayan an bar mitin na Kaduna. To wannan Lahadin Allah cikin ikonsa shine Malam Halilu, Allah ya gafarta mai, ya rasu ranar Asabar da dare. To mitin nasu da za su yi ran Lahadi, wannan abin da ya hana mitin ke. Maimakon mitin sai suka tafi da daman su zuwa wajen jana'iza. To wannan ya sa suka sake jirga ranar mitin. To da suka yi mitin ba daga baya sun samu lokaci sun zanna, sai suka yi magana to an ce za a yi sasanci, amma kuma Allah cikin ikonsa abubuwa sun yi har yanzu ba yi. Kuma suna gani maimakon ga zaɓe na matsowa a yi maganan baya, to wannan fitinan da take gaban mu ya kamata a yi mata tarnaki. To sai suka nemi shawara cewa a je a yi emergency meeting na advisory. A wannan maganar da ake magana ta maganar takara a ga ko za a iya sasanta. Dalilin da yasa aka kawo emergency meeting ranar juma'an nan da ta wuce, su suka ba da shawara. A kamar yadda kuka sani da damar mu mun yi arrangement cewa za mu yi ma wani activity ranar juma'a din, amma Allah cikin ikonsa saboda da yamma aka kawo notice, sai duka mu muka tafi Kaduna saboda mitin na wannan emergency. Da aka je wajen emergency nan suka ba da report. To ga abin dikin da aka ba su, amma kuma da abin da suka gani. Kuma suna kira ga mu da sauran duka al'umma, tunda tafiyan nan mu 'yan adawa ne, to duk shirin da ya kamata mu yi saboda duk wannan tsarin namu da ake tafiya, in an tafi an ce ba a ci zaɓe ba ai shiri ya lalace, Allah ya sauke. To saboda haka a duba interest na mutanen al'umma duka baki daya, kuma a ƙara gani ko za a samu a sasanci. An yi magana cewa da can an taɓa yin kwamitoci na kwamishinoni da na 'yan majalisa da 'yan ma'aikatu, amma yanzu ba mu da 'yan majalisa, ba mu da kwamishinoni. Wani abu da ya rage mana da za mu yi amfani da shi sai dai su shugabanni na jami'a, tunda su ne aka san su kamar yadda aka tsara haka. Ana ganin an ba da shawara idan an tattauna da su, to duk abin da suka yi ba za mu yi siyasa da aljanu ba. Ku ne dai ko ka tafi ka tattara waɗancan su ne ma ne, amma an samu maslaha aka ce to gida a samu sauki. To a yi musu magana, tunda su ne kowa ya san su. Wasu sun ce da a ƙaro su ma aka ce kada a ƙaro kowa, kan ka fara ƙaro ba kila ka samu matsala, amma ka tsaya akan waɗannan wa'anda aka san. To amma a wurin wani ya bada shawara ya ce to amma 'yan takarar duk da yake mun san an zanna daban-daban, har yanzu ba su zanna baki da yawa. Sai aka ce to tunda haka ne, tunda Allah ya sa yau juma'a kuma gobe ake screening a Kaduna, a wannan mitin biyu daga cikin mu Allah bai ba su iko zuwa wannan mitin na ranar juma'a. Aka ce to tunda an san in Allah ya yarda gobe Asabar kowa ma zai zo saboda screening, to ai kokari a samu su zanna mu gobe. Da aka ce mu kadai, daga baya da kada aka ce to shi chairman ya je ya zanna cikin mu ya zama observer kamar ko shaida, maimakon a ce mu kadai. To daga ƙarshe gida ya yarda. Ranar Asabar aka ce to karfe 4 ana tunanin kowa ya gama screening mu haɗu, sai samun mana wurin mutum muka je muka sami mu bakwai ɗin. Aka sake bayani akan wannan, aka ce to tunda biyun mun zanna ba a samu maslaha, kuma tunda har an kai ga haka zai wahala kawai kai tsaye, inda tsari ne irin na da gwamnati da komai ana iya zuwa a ce to kai ka yi haƙuri ga abin da aka yi shawara, ku kuma wannan a ɗan share mutum hawaye, wani kuma a tallabo shi nan, to yanzu babu wannan, duka mu kara zube mutu. Sai aka ce to tun da haka ne a tattauna wannan magana, kuma tun da haka ne ai ranar Lahadi kuma tun da yamma za ku yi mitin gobe, to wannan tun daga ranar Juma'a aka ce to in haka ne 'yan takara su zanna ranar Asabar, ranar Lahadi kuma a ƙara zama na shi a dubazari, tun daga ranar Juma'a aka ce to a sa Lahadi a ƙara zama, tun da in mun zanna mai yiwa yamma ta yi gobe a dawo gaban kwamiti a bada rubutu. To da aka yi wannan magana, shi ciyaman na jam'iyya ya ce aiko da ya kira 'yan takara Katsina wannan Lahadi. Aka ce to aiko kiran da aka yi wannan ana tunanin yadda za a samu maslaha, tunda duk cikin aikin ne a yi haƙuri da wannan a zanna a Kaduna in an sun zanna gobe.
sau jibi alhaji a ƙara zama to abin da ya faru kenan nan asabar Allah cikin ikonsa duka mu je mu bakwai kuma an tattauna aka ci to in dai duka mu mun yarda da Allah kuma muna mu junanmu kyakkyawan zato to mu yarda da wannan abubuwan a zo a zanna kudin nan a gani ko Allah zai sa a samu sasanci saboda an ce ita gwamnati ba tana jira a je firamare a samu matsala a fara shawarshin wasu matsala ta faru amma aka ce baki da yanzu cikin fahimta an samu wani abu da yake matsaya mun yi magana cewa a zaben nan namu da cikin gida ne in mun dafa ba a nan za mu ci ba sai mun fita da shi waje mun tunkari al'umma to mu yi abin da mu kanmu hankalinmu zai kwanta kuma mun tafi mun tunkari al'umma kuma za mu ji daɗi kuma mutane sun gwada cewa ai tun daga nan idan aka samu sauki aka samu alƙibla to insha Allah har ƙasa za ta zarce kuma za a samu sauki dan PDP zai ji daɗi su kuma waɗancan waɗanda ba namu ba hankalinsu zai ƙara tashi su kuma za su fara shirye-shiryen haɗa kayansu to a hakan aka ce to kowa a yi sacrifice a haɗu a yi haka a yi abubuwan nan fi sabilillah dukan mu a cikin duhu muke tafiya saboda abubuwan da ke gaba gaibu ne Allah cikin ikonsa muna nan yau ba malam Habibu mitin da muka yi da shi a Bazare Council a Kaduna da shi muka yi wancan mitin da aka naɗa kwamiti da za a koma mitin wannan sai dai aka yi mai addu'a har kofam ya saya ya cika to shi yasa abubuwan suke da sauki kuma suke da wahala amma sai an duba to a hakan muka agree kamar yadda aka yi bayani duka aka ce mu zo na mu yi bayani idan Allah ya sa an samu mafita walillahi alhamd saboda ba dan komai ba dukan mu a cikin duhu muke tafiya ana tunanin sauki yadda za a samu sauki kuma sauran mu dukan mu mun ce wanda Allah cikin ikonsa ya sa aka tsira a kansa to dukan mu mun yi alƙawarin cewa za mu yi aiki ba in Allah ya yi amma a wurin an yi magana an ce to in mun taho kada a yi bayani kamar an ba mu da an ce kada wanda ya ƙara karkar mu yan taka kada wanda ya ƙara tuntuba kada wanda ya aika kuɗi kada mace kuɗi shi yasa ina jin ko bayanin mutum din ma mutane ba ku ji shi da yawa saboda mun ce a bari in an zo nan a yi bayani kowa ya shi yasa in ka tambaye wannan sai ka ji baka samu bayani sosai ba kuma aka yi ta har haka to haka ake ciki amma Allah ya kawo mu anan saboda abubuwan da ake faruwa a nan shi a kullum abin da kake so kamar yadda Allah ya faɗa mai yawa ba shi ne amfani amma abin da aka ce mun zanna dukan mu baki ɗaya mun yi ittifaki to insha Allah za ga an samu fita saboda mai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yadullahi ma jama'a to ku ne jama'a kuma wannan tarihi ne aka yi saboda yanzu nan in ka gani ba kada zai bane ko inna rijidi duk wanda ya kalle ku yana ganin cewa ku ne aka saka a gaba kuma amana ce aka dora kuma ku duba ga cewa me zai fita mu me zai fita ku me zai fita NPP me zai fita al'umma jihar Katsina iyakan magana kenan to da wannan takaitaccen bayani muke ƙara yin Allah godiya da su shugabanni da suka tsara mu muna musu godiya da su ɗan gwamnati da suka kawo shawara kuma suka cikin aiki muna musu godiya sannan su 'yan takarar namu mu ma da mamman Allah ya haɗa kawunan mu haka muna yi ma Allah godiya saboda ba kokarin mu bane kokarin Allah ne kuma kudin ma da aka gayyato kuka zo muna yi wa Allah godiya muna muku godiya saboda a ce daga jiya zuwa yau kowa da aka kira yana nan 100% aka faɗa to muna roƙon Allah ya yi mana jagora Allah ya fidda mu daga cikin wannan matsaloli da muke a ciki Allah ya sanya mu a daidai Allah ya kawo da shedanci a cikin al'amuran muna ƙara yi mai Allah godiya muna muku godiya Allah ya tabbatar mana da alkhairi Allah ya dawo mana da gwamnatin mu Allah ya sa mu a daidai kuma Allah ya sa ta mu amfanin al'umma muka yi wannan abu Allah ya saka da alkhairi mun gode أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mai girma shugaban jam'iyya masu girma yan takara masu girma esco na wannan jam'iyya ta wani albarka masu girma shugaban ƙananan hukumomi masu girma members na advisory committee assalamu alaikum alhamdulillah mun yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya ba mu dama muka haɗa yau kuke wannan muhimmiyar tattaunawa kamar yadda kuka saurara daga bakin masu magana mun zauna zama daban-daban inda Allah ya kawo wanda matsa yau kamar yadda kuka saurara daga bakin ɗan uwana mu babban nan mun zauna gaba ɗayan mu
mun diba hadarin da ke gabanmu da ba mu da gwamnati kuma kasancewa wannan jiha nan shugaban kasa a fito mun diba lallai ba karamin aiki ba ne cin zaɓe a jihar nan kuma mu da muka yi mun yi opposition mun yi kuma jam'iyyar gwamnati mun san challenges da muka fuskanta wannan dalili ya sa ma ga cewa in dai muna yin tafiyar nan tsakaninmu da Allah kuma dan jihar nan mu samu nasara mu ci gaba mu dawo da gwamnatin nan da ikon Allah to haka ba za ta samu nasara ba sai mun haɗa kanmu wannan ya sa dukkan mu muka yi alƙawari junan mu bakwai mun yadda wannan aiki mu dawo muku da shi matsayin ku na shugabannin jama'a mun san cewar ba za ku yi abin da bai kamata ba dukkan mu mun yadda babu wanda bai yadda ba saboda haka wannan amana tana hannunku mun san cewar Allah da ya sa aka yi wannan to mun san da izinin Allah yana kishin wannan jam'iyya tamu inda har ya haɗa kanmu wanda wasu jihohin za ku ga 'yan takara ba ma ko ga maciji bari har su yadda su zauna su yi wannan kuma wannan ya nuna cewar mun yarda da jagorancin da kuke yi da muka yadda mu ɗora muku amana mun san cewar abin da za ku yi abin da cewar jihar nan gaba ɗaya za ta zamanto tana alfahari da shi saboda haka kusan a gurguje ina addu'a ga Allah ya mana zaɓin da abin da ya zama alkhairi mun san cewar mulkin na Allah ne wanda Allah zai hito da shi yau cikin mu in an yi firamaren ma shi Allah zai hito da shi saboda haka kamar yadda suka ce duk wanda Allah ya zaɓa cikin mu za mu haɗu da duk abin da ya kamata mu ga cewa sai an kai ga nasara kan ma haɗe ki babu wani rabe-rabe saboda haka muna godiya yadda kuka zo nan wurin Allah mai da ko a gidan shi lahiya kuma Allah ɗora min bisa daidai assalamu alaikum jama'a assalamu alaikum kamar yadda duk 'yan takara za ku ji suna faɗin bakwai amma za a ga shidda so bayan duk wannan bayanai da aka yi daga jiya da dare zuwa da safe sai muka fara jin bayanai masu karo da juna daga ɓangaren ɗaya shi ɗan takara wato Aktan Ahmed Aminu Yar'adua cewa ba zai shiga cikin wannan tsari ba kamar ya fita daga cikin shawarar da aka yi da shi so amma mu ba a faɗi mana ba sai yanzu nan ina ofis dama muna ta ji an ce ma an shirya yan zanga-zanga su zo da kwalaye su ce ba su son wannan zaɓe ba su son wannan zama ba su son meye ga za ka dare da sauransu to sai wakilan shi suka shigo nan ofis akwai Muntari ɗan liman da wannan kirari sai na ce to ku Muntari ya kuka bai Malam Ahmed ana ta magana me gaskiya abin nan tsarin nan fa ko an gaya muku ba daidai ba saboda mu jam'iyya ba mu muka kirkira wannan abin ba ruwanmu jam'iyya yan takara da ke da haƙƙi wanda suka sai fom su suka zanna suka ce ga abin da suke so jam'iyya ta mu kuma mu jam'iyya haƙƙinmu ne a mai abin da zai raya jam'iyya muka amince ko da za mu yi baƙin jini ko za mu yi za a ce haƙƙinmu ne na jam'iyya mu tunda mu Allah ya ɗora mu muka ce to in ma har za mu zo mu shekara 3 da rabi muna gwagwarmaya da gwamnati to tsoron me za mu ji wajen abin da zai raya PDP shi ne mun riga mun ba da rayuwarmu kan wannan abu na ce to ba mu muka yi ba jam'iyya ba ta yi ba su suka zanna suka yi kaji na ba shi duk tarihin da aka ba ku to sai suka ce to ya aka yi haka sai suka ce ai Malam Ahmed ya gaya musu cewa taron jiya Lahadi ya aiko Malam Kabir mai wada Daudawa ya faɗi ma taro cewa shi bai goyon bayan wannan abu ya ce to kaga kuskure da farko saboda duka suna auren mitin Malam mai wada Daudawa da ya tashi ya jawabi ko uzurin Malam Ahmed bai bada ba amma ya ce ga matsayin Malam Ahmed uzuri ma ya ce bai samu zuwa ba akwai lira bai yi ba na ce ba wanda ya faɗi ma wannan taron da suna duka suna wurin taron an ba mai wada Daudawa dama ya yi magana a taron nan amma bai ce ko Malam Ahmed ya ce ku yi haƙuri ba yana da lira na ce to kaga matsala ta farko kenan an je an ba da bayanin da ba daidai ba na ce a buga wa Malam Ahmed Aminu magana da shi na ce ga su Muntari ɗan liman nan da kira da gabana ya aka yi ya faru haka ya ce ai ciyaman mai wada Daudawa ya ce min ya zo taro an hana shi magana na ce haba ya ce wai shi kuma yana ga
malam mai wada ba zai ta faɗa da yara ba shi yasa ya kyale tun da an hana shi magana. Na ce to ai taron nan akwai masu shekara 70 ga mai 68 nan da kusa da ga su MT Liman, ga su shi gwamna Shema, ga su ɗallaɓe shi ne Musa na Shuni, ga su masu 70 da ko kaɗan babu suna da yawa. A ce yara ko da mu da su ta yara ne da su Yakubu da su ko ga manya nan ba za a ce yara ba. Aka ce to, na ce to wannan abin kusa fahimta. Na ce ranka ɗaya ba a yi wannan magana ba, malam Kabir ba wanda ya hana shi magana. Ya ce to ako an samu gab. Ya ce to ya za a yi. Ya ce to ga wakilin shi nan ya bayani shi kirari. To bayanin duk ɗaya ne cewa an nuna mai cewa wannan abu da jam'iyya za ta yi ya hita ciki kada ya amince a ciki. To jam'iyya aka tambaye mu constitution na jam'iyya me ya tanada? Abu uku ya tanada. Consensus zoning election. Wa'annan constitutional abu ne ba inda wani za a da kai in kai su. An yarda consensus. Yanzu ni in mu 10 muke takara muka sai form muka ce mu 9 mun janye mun bomma ɗaya sai a ce ba a yarda ba shikenan. Sau da haka consensus da zoning da election su ne. In wannan abin ko da an yi shi an ɗau ɗaya ranar congress sai an haɗu da duk delegates sun tabbatar da ƙuri'a wannan wanda aka sanya. Ba mun ce wai congress ba ne ake congress daban amma consensus daban. Daga consensus ake isa a samu sauki har jam'iyya ta samu. Kuma duk shugabannin nan kowa imani ga Allah cewa duk inda aka juya dai mutum ɗaya zai duk yadda aka yi. To mu tsaya mu ɗauki don duk wannan magana da muke ima kawo gwamnati ba hira ce. Abinda muke nema a kawo gwamnati. Gwamnatin nan bayan ta na iya ɗaukar duk wanda ke ɗakin nan da wanda ke waje. Amma in babu gwamnati hira za mu yi ta yi. So Malam Ahmed dai in short na ce mishi to gaskiya an ce hada zanga-zanga da kwalaye a ce kaza na ce kuskure. Jam'iyyar nan tana da tsarin ta, tana da kundin tsarin mulki, akwai hanyoyin nuna rashin amincewa. Kuma abin nan kada ka manta ku kuka yi ba mu muka yi ba, mu fa jam'iyya ba mu yi ba. Ku bakwai kuka ce ga abin da kuke so, za mu yi abin da kuke so, ku muke ta rasa bacci muna tunanin da za mu samu ɗaya cikin ku. So kun ce ga yadda kuke so, ne laifin mu. To abin da yasa ne wannan bayani dan kar wani ya ji wani abu daban, dan an riga an ba da propaganda yanzu. An tasawa social media cewa jam'iyya za ta zo ta yi naɗi su ba su yarda ba, abin da ba su aka yi ba ba mu ba, ka ɗauki haƙƙin mu akan wannan. Saboda kai da aka ce zo kai kaza kuma an je wanda ya ce zo kai kaza kuma ya ce wai laifi gare ka, to na ina. To saboda haka a sa fahimta kuma sai mun dage, saboda wannan matakan da yadda Allah su ne na nasara, kuma nasara ba ta samuwa hakan. In ma wannan abin ya tsaya mana ga wannan, kila mun samu abin da sauki yadda ake kallon mu za mu fashe, wannan ya kama gaban shi nan, wannan ya kaza. So muna fatan kamar yadda aka yi jawabi Allah ya samu yi da wannan abu lafiya. Kuma wannan bayani na tashi in yi ne akan shi na 7, akan abin da ya faru dan kowa zai ce to ina na 7. So muna fatan mu yi ma junan mu duka adalci, Allah kuma ya bamu nasara. Assalamu alaikum. Jama'a an saurari jawabi daga shi shugaban kwamiti da shugaban jam'iyyar PDP. Kamar da kowa sun wannan jawabi, akwai mai shawara ko ƙarin bayani, domin kamar da aka yi bayani mutane su tabbatar da sun gamsu. In kuma akwai mai tambaya ko shawara sai mu ji. To, salamu alaikum. Ni ina da jama'a salamu alaikum. Jama'a salamu alaikum. To alhamdulillah ni tambayoyi guda biyu ke gare ni. Domin kamar yadda shi shugaban jami'a a ƙarshen jawabin shi magana farfaganda ta hita da sharurruka. Cewa nan gidan mu ne za mu zo mu yanke hukunci mu dalage 3,700 da wani abu. A matsayin mu na 'yan wakin kwamiti da 'yan zonan da su jamomi na fati. To ni tambayar da nake sai in yi kamar yadda wannan tsari ya taho haka. Musamman kamar shi yanzu Ahmed Aminu da Allah ya kaddara bai cikin wannan tsarin. Shin za a je firamare da shi? In za a je firamare ce ai sai mutane su sani, in ba za a je firamare da shi ba aka yi wannan hukuncin kowa sun ci ga ƙarshen hukuncin da aka zo.
ina ganin jawabin da yan takara suka ya ba da wannan ansa. Su shidan nan da ke nan in aka ɗauki ɗaya cikinsu ko wani ya ce zai takara da ɗayan su duka suna bayan ɗayan za a je a firamare. Ya ka abin da ke ba wanda aka takura ma. Assalamu alaikum. Yanzu abinda za mu yi muku bayanin yadda aka shirya zaɓen. Sauran wanda yake so. Ni dama shawara ba wannan magana kawai saboda rashin dokar ya kamata a cikin Assalamu alaikum. Ni dama shawarar da zan bada duka 'yan takara sun yi bayani kuma shugabanni sun yi jawabi. So dan a tsaye da saboda rashin lokaci dan Allah duk wani mai wata tambaya ko wani abu dan Allah ya hakuri mu gamsu da abin da suka faɗi tunda sun suka yanke hukunci a shiga aikin kawai shikenan. An gamsu da wannan. Jama'a assalamu alaikum. Duk dai bayani mai girma shugaban jam'iyya da sauran 'yan takara sauran jama'a assalamu alaikum. Duk dai bayani ya riga gabata wannan tsari da kuka yi mu matsayin mu na shugabannin jam'iyya mun san samun sauki ne amma sai ku faɗi mu yaya za mu da waɗanda muke shugabanci daga lokacin gaba. Domin nan matsalar take ba ku da kuke ganin wannan akwai matsala mu ba matsala ba ce ba. Mu waɗanda muke shugabanci muke so ya za ku ba mu mai tamu tsakaninmu da su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shekara wajen Salamu alaikum. Wannan decision da za ku dauka, ku za ku dauki decision amma ba na ku bane, namu ne mu yan takarar da ku. Mu ne ke magana ba ku ba. In an tashi an ce concern ba ku za a ce ba. Mu nan za a ce mu. Tunda da ya gama kuma wannan dama a constitution muke da ita. Mata nawa za a ɗauke da ciki? Kaka ɗauke wani ce tare da shi. Ba a tuna ba. Wanda duke delegates na congress na state ko mutum ɗaya ne sai an taru an yi wannan congress. Sau da haka wanda ke gida ba wai ka ɗauke mai zaɓe ba ka saka ka mai wahala ne. Ba wai wani abu ba ne sai an taru an yi wannan congress. Yau ba wai ka ce kowa sauran da gida bai da amfani ya ƙare a'a. Kamar a shigo ne ka ce na je ka tana an zanna an samu sulhu da wani sun bari saurawa ne. So shi ne kawai amma ranar firamare sai an zo an yi congress. To bamsa ka ci gaba. Alhaji Inu an ce in ci gaba. An ce in ci gaba. Za ka yi haƙuri ko sai ka yi magana? Babu in kogo. An shi. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan bayani na shine dama mu dai shugabanci muke na siyasa kuma ta demokradiyya. Kuma har kullum mutane muke yi lungu-lungu muna fasa hakuri a zo karɓar jam'iyya. Ni na fi kowa haɗari ni da nake jaura. Yanzu waya ake ta bugo mini cewar in dai na zo na zaɓi wani zaɓe daban to in sani sai dai in ƙetara. Saboda haka shi ne nake ta tunanin wannan al'amari. Sauƙi ana neman shi amma wani wurin yana iya zama matsala. Amma tun da duka musulmi muke muna fatan ubangiji Allah ya mana zaɓi mu taimaka shi. Assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bashi can su bashi amsa. Su ma za su bashi. To assalamu alaikum. Chama wannan magana da kai gaskiya ba mu ji daɗin ta ba. Ai in dai kai mai gishin jam'iyya ne bai kamata ka yi wannan magana ba. Su wa'ancan mutane da kamar gida ai duka su da mu suke tokobo mu 'yan takara. To mu kuma mun ga irin ga hanya mai sauki wanda za mu kawo mu kan mu sirri da mutunci shi sa muka bita.
To jama'a assalamu alaikum, yanzu an ce sauran bayanai ya kare, zan gaya muku yadda aka shirya zaben nan. Yawo shi kenan cikin. Yanzu abinda ke akwai, za a ba kowa takarda ga hannun shi. Ita takardar nan tana da signature ta ni bisa ita. Abinda za ka yi kai ka rubuta sunan ɗan takarar wanda kake so ya jagoranci jam'iyyar nan zuwa ga delegate zuwa ga zaben primary. Shi ne abinda za ka yi, za mu baka takarda, za mu baka biro. Idan kana iya rubutawa ka rubuta da kanka, idan baka iya ka nemi amininka wanda ka amince ma ya rubuta maka. To an yi mana matashiya lokacin da aka yi mitin a Kaduna, aka gabatar da wannan shawara, gida ya dauke ta. An yi wata maganar cewa yadda 'yan takara suka dauki alkawarin za su amince ma abin da kuka yi, an yi magana cewa kuma sai ku yi alkawarin za ku yi bisa tsoron Allah da amana. Shi ne kanina ya tuna mani yanzu ya ce ba a yi wannan. To ina neman izini da guda za ni ba ku kowa ya miƙe ya faɗa haka, ko me ke abin da za a yi. Na? To jama'a an ce in yi voice vote, saboda haka saboda haka zan yi wannan magana wanda duk ya amince da ita ya ansa tsakanin shi da Allah cewa ai saboda lokaci cewa duk illahi rukuna da ɗayan ku da gurin ɗinku duka kun ɗauki alkawari haka Allah cewar wannan zaɓe da za ku yi shi bisa yaƙini na gaskiya da amana da cewar iyakar gaskiyarka kenan haka Allah haka zuciyarka ba son zuciya, babu wani abin da ya yi kudansu ɗin abin da ka yanke shawara sai shawarar ka tsakaninka da Allah tsakaninka da zuciya. An yi da wani saboda haka yanzu cikin process da nake gaya muku na zaben nan kamar yadda na faɗi, za mu ba ku takarda ga hannu da biro guda ɗaya. Ka zanna ka rubuta sunan wanda kake so, wanda kake da yaƙini haka Allah shi ne wanda kake ganin in aka miƙa za a tafi ga nasara. To idan ka karɓi wannan takarda da biro, in kana iya rubuta sunan wanda kake so ka rubuta da kanka. Idan ba ka iyawa ka nemi aminin ka wanda haka Allah ka amince da shi, ka ba shi ka faɗi mai sunan wanda kake so ya rubuta maka. Idan ka rubuta, akwai akwati da muka ajiye can baya irin wannan. Ai jefa kawai za mu ɗauko shi mu dawo nan da sun gama. To abin da ya sanya to za ku ji abin da ya sanya aje shi baya. Abin da ya sanya muka aje shi baya saboda abin da muka lura da shi shine idan yanzu na ba waɗannan da ke nan gaba na takarda rubutun da suke 'yan takara na kallon shi ya sanya ina zuwa abinda muka yanke shawara a saurare ni don Allah abinda muka yanke shawara idan yanzu abinda muke niyya shine jama'a don Allah a saurare mu abinda muke niyya shine za mu fara da camomin jama'iyya na kananan hukumomi 34 idan mun kira su can baya za su koma. Idan suka koma in muka ba su takardu za su koma can baya, can za su yi rubutu, can za su jewa cikin akwatin. Ina iya tallafa akwatin haka in kau da huskata don a ta gane shi. To za a aje akwati kan wannan santin. Idan ka koma can baya ka yi rubutu ka zagayo haka ka aje ka samu ne. Idan aka gama na shawarwari kuma za mu kira wasu da za su yi nan. To kuma ga wani bayani da wani kuma da wani kwanci da saurari ƙuri'ar da za ku jefa dukanta za ta gamu ne dukanta ta koma guda a saurari da ita
da za ku jefa duka za ta gamu ne ta koma guda biyar. Abin da yasa za ta koma guda biyar shi ne